Jama'a ga wata sabuwa fa ta samu. Yanzun abin da ake ciki shine kowa ya san da cewa idan aka yi katin zaɓe to ba ta da expiring date. In dai maganar katin zaɓe ce ba ta da expiring date. In aka yi shi tun wanda aka yi lokacin Jonathan 2011 to har yanzu ana amfani da ita don ba ta da expiring date, sai dai in ya lalace ka je ka sake gyarawa ko kuma sabon ɗan zaɓe wanda ya kai 18 shi ma ya je ya sake yi. Haka ne? To yanzun INEC ta ƙarƙashin jagorancin wannan Josh Amopitan sun fito da tsari cewa yanzu za a dinga validating ɗinta. Wato validating ɗin nan a sunan cewa za a duk mai katin zaɓe ko da ka je ka yi shi ɗan tsakanin nan bayan nan, to wannan saƙon ya fito ne da cewa da suka yi meeting a Lagos da ce tun daga 2 ga watan April za su fara yanzun nan. 2 ga watan April ɗin nan za su fara jaddada. To kaga in ka yi shi tun kafin 2 ga watan April, ka ga ma sai ka je ka sake jaddada in ba haka ba za ka yi zaɓe ba. Kaga wanda an kawo wata manaƙisa kenan da za a hana ma mutane da ɗimbin yawa samun tantancewa ko kuma samun yin wannan zaɓen a samu a yi maguɗi. To ka san cewa an fito da wata tsari kenan wanda za a cutar da al'umma. Shi dai ya rantse da Allah Tinubu sai ya koma ta kowace irin maguɗi. Saboda wannan katin zaɓen a bar ma mutane kayansu tun da an saba in an yi shi ba a validating ɗinta, to shi ya fito ya ce za a yi validating ɗinta. Ko da nan da shekara ɗaya ka yi ta to za ka sake validating. Ko da nan da wata 6 ka yi ta baya za ka sake validating. In ba haka ba ranar zaɓe ba za ta hau kanka ba. Wai don a samu a gudanar da zaɓe a san BVA duk ƙarya ne wannan abun. Cuta ce yake so ya kawo. Ya san inda ƙuri'u suke da ƙarfi, ya san inda ƙuri'u suke da tasiri. In aka kawo sai a samu duk inda za a yi tasiri aka ce ba a san shi sai a ce muku abun ya wuce. An gama, an ba da ɗan lokaci kaɗan ne kun yi kun gama, in ya so sai a zo me zai faru sai ya kasance in an taso ran zaɓe in ka je sai a ce ai ƙuri'arka katin zaɓenka ba ka je ka yi validating ba saboda haka babu kai a cikin yin zaɓen. An ajiye ku gefe. Kaga a sauƙaƙe an cire mutane da dama sai waɗanda za a samu su yi a yi maguɗin zaɓensu. To wannan abu ba abu ne da za a tsaya da ido a kalla ba. Ba ƙaramin makirci Tinubu ya kawo a cikin harkar zaɓen nan ba. Ba ƙaramin makirci ya kawo ba. Kuma jama'a ba wai a ji a yi shiru ba ne ko kuma a ce Allah zai yi maganin shi. Mun san da Allah zai yi maganin shi amma fa sai an tashi an yi da gaske, sai an jajirce. Abin da ke faruwa a ƙasar nan ya wuce lissafin ɗan adam. Tun da muke samun shugabannin ƙasa suna mulki a ƙasar nan an yi makirci amma ƙarshen makirci na Tinubu ya wuce lissafin bil'adama. Saboda haka wannan abu a yaɗa shi mutanen ƙauye su sani. Saboda yanzu wannan maganan ma za a yi validating katin ma al'umma da dama ba su sani ba. Wasu yanzu suna da katin zaɓensu shekara 5, shekara 6 amma ba su san cewa za a yi validating ba sai ran zaɓe su tashi su kai shi. Suna ganin ai sun saba zaɓe da shi, sun yi zaɓe 3, 4 da shi babu matsala. Yanzu sai su kai sai a ce musu ai sai sun yi validating. Ba su yi validating ba saboda haka babu su a cikin zaɓe. Ka ga zancen ku ɓarar da shi duk bai taso ba. To maganan da ake ciki kenan yanzu. A yaɗa jama'a su sani kuma Ubangiji Allah ya mana maganin shi. Mu jajirce kuma a yi addu'a a kan shi. Kuma har gobe ina sake faɗa da cewa bayanin da nake ba ina yin shi ne don ƙabilanci ba, ba ina yin shi ne don Arewa ba. Gaba ɗaya ƙasar ce Najeriya. Saboda idan Tinubu ya ci gaba ba wai mu Arewa kaɗai za mu ci wuya ba. Kudu maso yamma su daina ganin cewa ai nasu ne, shi kowa ne. Tun da in ba haka ba Lagos ɗin daɗin shi suka ji a can da baya da ya mulkin. To maganan da ake ciki kenan. Saboda haka mu hankalta.